ya kawo mu lokaci na ƙarshen duniya, sai ka ga mace ta yi wata guda, wata biyu, wata uku tana gaba da mijinta, amma a gidan da suke haya kuma wata tana gaisawa da mijin wata. Ka ji wata sabuwar masifa, sun fa kwana ɗaki ɗaya da mijinta tana gaba da shi, amma sassafe ta fito, baban abba ko ka da wata hawa sakati, ita ga munafuka. Baban abba ina kwana, tsinaniya ce ke, Allah ya tsine miki albarka. Akwai zunubi guda 1000 da za a rubuta miki, wannan kalmar ina kwanan sai Allah da miki shi. Abun bakin ciki ka ga wai a gidan haya wani na hira da matan wani, kai kuma da yake da yus ne, sauna kira min shashasha, in ka ga sakare ku taho tare, kuma ka ga ya shigo da tunani